Assalamu alaikum kisa zangu di itaji YouTube wangu Zarma TV alboro kan arango di matikala bor hannano agango wan goy hanne te da bayan wa gaba gwamnati ya gaba bankan gaba gwamni an fu afurun gwan motara go koy habu afur motara kala adiya ursufukan go mota fora adiya ursufukan go mot fora abusodin go guzuran di ago kamo da haula lo lokcho kan akwai mana mot foyan furcharra alboro adi kan kwanci a kan goma wata ara a wuso da ni bango a marai nan gubobo a zumun goma wata ara ka ga kwanci a guna adi kan aksinan a lalu gungumo ostazin khairin gama wa an kwanci a samgudan goma wata ara a zuran da ga kwai wasi-wasi loktar kwara ban bata kan gama nodin dom da wuce ka kwai tono da an san buka mota ara a ga yabi a ga wafa ba wafa ba wafa bai ga wafa bai ga ine ba ni ifono gaga a ne aksidan na a te fanda ga ai mun bokan dia ai wa isabai gwamnati sai na ai san bokan da wufa bu wasi za fundo man kan ine e dai ni boro san bokan da do man ga tira a ganda hayantar no wala ganda kat no ane a ai wa isabai nan kuru wasu kai ga kartin haso ci ne wace ci ga safar lokacin ka go a sinda alhali ya dinga aran mu wasi ga wane ga hambano chaha wace hada wan ga mu ine a da sinisiri wa islam baga ane e wasi te ya din aron wagwai teriyar no wasi te ya din sono ka gowo a go a lahar da an dunya gamara zama a sinon lalu gumu yine a inge wonge singa ta na to wace baran jin funa yine e jin funa a go fora harai a furo a koi no din a ne jin funa sai bor fono te accident ayin samu kan doctor kwara do wasi nizan kai i go ne karim kan da setira ai mo ai sabe no ka go wo im sai tir ha ga i ma o ki peda war ga hambano ana e dai wane wacimno hadde da sin triwo singlan baka anne wallahi ay kurkan bogo te bo mo te ko subhanahu wa ta'ala se zama ay kurkan ga te din te ko se ko subhanahu wa ta'ala no gin bana irko di sallallahu alaihi wasallam ne bankan ninga nyaga fo sina ana gaga ka kan kamra an dunya kal ko subhanahu wa ta'ala mo buraka kan kamra an dunyo guna lahara ustaz khair akan da ko chawo a ta ay kulu imon jiglan ba aboka ga hatta i jin funane a to da sin tira irwo singlan baka aye ga ruso mu an sam mugu jare ga zuru kwanda nan fo kan wai borai no ga wai no din doctor ko har bel fora a kwanda no din ni an im fabun ga ga im fabun ga in kanan wasu wasu bon in safara in ga safar doctor ke in safara wone alhalai guna safarai ga hagundai yan in im safarai ne ke ci kan dai ustaz ka na to ga ga ce ci kan dai amma im guna arso ji bar halai gidi lamba im ce gidi hala borai ka ustaz ka in lamba sambu a ga ce agogo sone portalo go sone isambu ka sambu ine an hizo wa taxi da muzuru ka lotor ko arado wasi lokcho ka albora ka wasi ane a matinin no kwanda a rodi ni ir lotor ko arbero da it lotor ko arana gin funana ai denu ane ya dinga maino nin ane ai hizono ane ni hizono ane aho ane to ai wo kan ni diwo ai wai si babai accident na tayin sammu kwanda doctor kwara do ni do mo na ejin kwanda ni man koi kai ba gidi ban kanno ni man koi kai gun ban kan mun bono ni wune ni silan ba gadi mati kan da sai an tira wi za ka ga nin bon ni hizo gun dano irin ya fo sunai qis wana wo a ga bordi dan bor gun goma wo wana no gi e fahamandi kan nan kul kan ni koi saban da accident ta to musibi sa hatta nim koi kai gun mai no bora kan accident wo te burakan do ijini kwanda kan doctor ko arbe rodo ajini funa hizno amma nan islam ba ga am ba fatigidi ban kan dumano matkan cina goda no ane kalim kan da atrai di man kan tren islam ba ga rinya fos ne ustaz khair go kissa wachi irse ustaz khair ne kissa wanga jinna atewa an goga filla borai se borai mu humburi koi zama di borgo go humburi ko subhanahu wa ta'ala agin no fon kan ga fatanda ay kurkan go gitan dunyara ma ted lakal kanai ma te irko subhanahu wa ta'ala se aman koy kay guna bankan no visa a hiz gundano allahu akbar en yak fosnay ignaran se irko subhanahu wa ta'ala amin no fahamai kan ge in nafa